Masu sauraro Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka da kuma sai kasancewa da mu a cikin shirinmu na tarihin magabata. A shirin namu na wannan karon zai nausa ne zuwa ƙasar Burkina Faso, inda za mu dubi tarihin ficaccen ɗan gwagwarmayan nan na nahiyar Afirka wanda ya shugabanci ƙasar Burkina Faso, amma daga baya abokin shi ya ci amana shi ya hallaka shi, wato Thomas Sankara. An haifi Thomas Sankara a wani gari ne da ake kira da Yako a ƙasar Upper Volta, wadda yanzu ake kiranta da Burkina Faso, a ranar 21 ga watan Disamba shekarar 1949. Mahaifinsa ɗan ƙabilar nan ne na Silimi Mosi. Thomas ya fara karatunsa na firamare ne a garin nan Nanguwa, daga bisani kuma ya tafi zuwa Bobo Dioulasso, gari na biyu mafi girma a Burkina Faso, domin yin makaranta na gaba da sakandare. Mahaifan Thomas Sankara dai sun so ɗansu ne ya zama limamin addinin Kirista, to sai dai hakan bata samu ba, don bayan kammala karatunsa na gaba da firamare ya shiga aiki ne na soja, inda ya samu horo a matakai da dama. Ya dai shiga horonsa na soja na farko ne a shekarar 1966, lokacin da yake ɗan shekaru 20 da haihuwa, kuma aka tura shi zuwa ƙasar Madagascar domin samun horo. A ƙasar ce ya yi karance-karance, ciki har da littattafan shahararren marubucin nan Karl Marx. Lokacin da ya kammala karɓar horonsa a shekarar 1972, ya ci karo da yakin da aka yi tsakanin ƙasarsa da kuma Mali a cikin shekarar 1974. Wannan yakin dai na daga cikin abubuwa da suka sanya Thomas Sankara ya shahara a wancan lokacin, saboda irin jaruntar da ya nuna a lokacin da yake fagen daga. Bayan da ƙura ya lafa a shekarar 1976, aka naɗa shi kwamandan wata cibiya ta horar da sojojin Burkina Faso a garin Po, kuma a nan ne ya haɗu da abokinsa Blaise Compaoré. A shekarar 1981, a naɗa Sankara a matsayin sakatare da ke kula da ma'aikatar yada labarai, inda a wancan lokacin ya je taron farko na majalisar ministocin ƙasar, lamarin da jama'a da dama a ƙasar suka yi ta tsokaci a kai. To sai dai bai jima akan wannan matsayin ba, don a shekarar 1982 ya miƙa takardarsa ta murabus bisa dalili da ya bada na hana mutane faɗin albarkacin bakinsu. Bayan da ƙasar ta Burkina Faso ta gamu da juyin mulki a shekarar 1982, a naɗa Thomas Sankara firaminista na farko a watan Janairun 1983, sai dai hukumomin Faransa sun sauke shi bayan da wakilin gwamnatin kasar da ke kula da harkokin kasashen Afirka ya ziyarci kasar. Daga bisani kuma aka yi masa daurin talala da shi da shugaban mulkin sojin kasar na lokacin, Manjo Dr. Jean Baptiste Odorogo, lamarin da ya haifar da yamutsi a kasar baki daya. To a shekarar ta 1983 ne Thomas Sankara ya zama shugaban kasar Burkina Faso, lokacin da yake da shekaru 33, bayan wani juyin mulki da Blaise Compaoré ya shirya. Ƙasar Libya, wanda a daidai wancan lokacin ke takun saka da ƙasar Faransa, na daga cikin waɗanda suka taimaka wannan juyin mulkin da ya ɗaura Sankara kan gadon mulki da ya nasara. Lokacin da ya shugabanci ƙasar dai, ya yi mulki da ya baiwa al'ummar ƙasar 'yancin faɗin albarkacin baki, da yaƙi da cin hanci da rashawa, da samar da ayyukan yi, da tabbatar da ingantacciyar tsarin kiwon lafiya da ilimi ga 'yan ƙasar, game da sanya ido na ganin an yaƙi hamada a ƙasar ta hanyar samar da dazuka. Kuma lokacin da ya shekara ɗaya kan gadon mulki, ya sauya sunan ƙasar daga Upper Volta zuwa Burkina Faso. Manufofinsa na cikin gida sun fi mayar da hankali ne kan yaƙar yunwa, tare da dogaro da kai da kuma gyara ƙasa. Sankara ya fi bayar da fifiko ga ilimi a faɗin ƙasar, tare da inganta lafiyar jama'a ta hanyar yi wa yara sama da miliyan 2 allurar rigakafin sankarau, zazzabin cutar shawara da ƙyanda, wadda ya ceci rayukan mutane 18,000 da yara 50,000 duk shekara. Gwamnatinsa ta mayar da hankali kan gina makarantu, cibiyoyin kiwon lafiya, tafkunan ruwa, da kuma gina kusan kilomita 100 na hanyar jirgin ƙasa, ba tare da taimakon kowace ƙasa daga waje ba. Jimillar noman hatsi ya karu da kashi 75 tsakanin shekarar 1983 zuwa 1986. Sauran ɓangarorin ajandar gwamnatinsa
sun hada da dasa itatuwa sama da miliyan 10 domin yaƙi da kwararan hamada a yankin Sahel. A matakin ƙananan hukumomi kuwa, Sankara a kowane ƙauye sai da ya gina asibitin shan magani kusan 7,500 don rage adadin mace-macen jarirai. Ya naɗa mata manyan mukamai na gwamnati da kuma ƙarfafa su yi aiki. Al'ummar Burkina Faso dai a wancan lokacin sun yaba da irin salon gwamnati na shugaba Thomas Sankara, lamarin da suke kallo a matsayin wata hanya ta mai da ƙasar kan gaba a jerin takwarorinta. To sai dai wannan fatan nasu ya ci karo da cikas sakamakon hallaka shi da aka yi a wani juyin mulki wanda abokinsa Blaise Compaoré ya shirya a ranar 15 ga watan Oktoban shekarar 1987. Bayan juyin mulkin dai, mai ɗakinsa Maryam da 'ya'yansa 2 sun arce daga ƙasar don tsira da rayukansu. Bayan da ƙuran juyin mulkin talafa, Blaise Compaoré ya ɗare kan kujerar shugaban ƙasar Burkina Faso, inda ya jagoranci ƙasar har zuwa shekarar 2014, lokacin da ya bar gadon mulki sakamakon jerin zanga-zanga da aka riga yi na adawa da gwamnatinsa. Tuni dai a ranar 6 ga watan Afrilu 2022, wata kotun soja a Burkina Faso ta yanke wa tsohon shugaban kasar Blaise Compaoré hukuncin ɗaurin rai da rai sakamakon kama shi da hannun kisan wanda ya gada Thomas Sankara. An yi wa Blaise Compaoré shari'a ne a bayan idonsa yayin da ke gudun hijira a kasar Ivory Coast. Ana ganin Sankara a matsayin wani gwarzo a faɗin Afirka sakamakon aƙidarsa ta kyamar turawan mulkin mallaka. Lakabi da magoya bayansa ke kiran shi da shi shine African Che Guevara. To masu sauraro takaitaccen tarihin ficaccen dan gwagwarmayar nan kenan na nahiyar Afirka, Thomas Sankara. Sai a kasance da sauran shirye-shiryenmu, sai dai kada ku manta a mana like da kuma subscribe na channel namu, sai mun sake haɗewa.